Baby? Na'am, wani. Kalamun soyayya da ka rubuta da sunana. Ya burge ni. Allah ko? Kin yi ABCD? Na iya ABCD mana. To shi kenan, zan tsara miki shi da ABCD. Ko ki dinga faɗa min ɗaya bayan ɗaya. Ake ta. A. A lokacin da nake ƙaunar ki. B. Babban farin ciki na ganki. C. Cutar da babu magani sai Allah. D. Daga my darling. E. Effect of my darling. F. Farin ciki na shine naki. G. Gargaɗi ga masoya. H. Hassada ga mai rabo taki ne. I. Ina zan ganki masoyiyata. J. Jarabawa ga masoya. K. Ƙaunarki ta shige ni. L. Love is a subject. M. Murmushin kashe zuciya. N. Na yi tunani ban da kamar ki. O. Operation of my love. P. Part of my life. Q. Queen of my heart. R. Rashin ganinki har na rami. S. So, babban cuta. T. Tunaninki shine tunanina. U. Uwa ga 'ya'yan da zan haifa. V. Very caring for you. W. Wash, ash, kifiyan sanki ta soke ni. X. X ɗin da aka mun soyayya ki aka gani. Y. Ya ke wacce nake so. Z. Zan takaita anan sai mun haɗa lambun soyayya.